ikon Allah. Baba, ba ka da labarin wannan coronavirus sun ka fito a haka? Ni ya yanzu nan Zamfara zan tafi. Zamfara? To ta ina ka biyo? Ba ka sauraron rediyo? Ba ga yanzu cewa yanzu an yi lockdown ba saboda wannan cuta ta coronavirus? Ai yanzu ba inda ake zuwa, gwamnati ta ce a zauna sati 2 a gida kar a je ko ina. Ai ina za ka je yanzu? Dama ni hasashe na jihar Zamfara zan tafi saboda irin ta gomashin arziki da suke samu daga gurin mai girma gwamna Matawallan shi gwamnan jihar Zamfara. Irin abubuwan da ake wa talakawa suna daga gidajensu a zazzaune ba inda suke fita amma ana ba ai inda can Zamfara take tun kafin lokacin lockdown yake bi yake rarraba mutane abinci da abubuwa tun abubuwan da ya fara a kasar Zamfara. San da garin boye amarya ce gashi a moda. Ina take ana ta faɗa a rediyo wallahi tattakin da na yau Zamfara zan tafi. Zamfara. Saboda in je in samu irin tagomashin alkhairi da arziki da mai girma gwamnan jihar Zamfara Matawallan muradin yake rabawa al'umma. Tana daga ɗakunan su ake bi gida-gida ana ba su abin alkhairi da abin da za su ci da abin da za su kashi kuma ne ya raba ya ba kowa ruwan kogi yake maganin ishorar yaki ku ba a ganin ƙarshen ka ina za ka alheri daga ina kake alheri me kake alkhairi to saboda haka na ji daɗi kuma alhamdulillahi mai girma gwamna ka samu makarrabai da wakilai na gari irin su mai girma PPS Alhaji Habu Neja bawan Allah mai taimakon al'umma mai kokarin gina al'umma PPS yana kokari Allahu akbar kuma yanzu mai girma gwamna a koda yaushe zaka ji kiraye yake akan kariya na wannan cuta ta coronavirus a radio kan ina ji ana ta wannan bayanin shi kansa mai girma gwamna ya ce lalle al'umma su guji yawan cinkoso tare-taren jama'a a guje shi sannan in za a wanke hannu a wanke da sabulu kullum bugu da ƙari ya ce a nemi takunkumin nan a dinga ta a hanci sannan a guje yawan sosa hanci da soshe-soshe saboda ita alamomin wannan cuta yawan shawa ko ka ga mutum yana numfashi da kyar ko kuma a ta matsanancin zazzabi ko kuma atishawa ko tari gaskiya ne kuma kullum Matawalle yana nan akan kokarin yi wa mutane bayani dalla-dalla don su gane domin a guji wannan cuta a dakile ta. Ni dai ina gida na zauna lockdown. Allah ya kiyaye. Ka san yadda za ka koma gida yanzu. Face mask ka sa a fuskar. To ai ni ma kuma yanzu zama da zo mai nakuda ta samu katifa. Na gode baba.